sai na zo na ce magana kuɗi sai a haka da ni sai a haka da ni an mai da ni wani sha girgirbau an mai da ni sha kawai shi kenan ni ya mai da ni wani solobiyo wannan ba wayo ne mar ba barin wayance da alwala au ni ya gani ma ya doje kaka fara alwala nan ina kan ma ka soma wallahi kuɗi na za ka wallahi kakka soma yawa ba ni kuɗi na ba wani kuɗi na za ka bani ba ni kuɗi na Haladu kai yanzu abin da ka har ya kai rigima da addini ka ce ba zan yi alwala ba waye zai rigima da addini a to ka ce ba zan yi alwala ba ya za ka shigo da addini akan dukiyata walha fa zan yi walha ina ruwa na da wata walha tunda ba ta farilla za ka yi ba ba ni kuɗin magana kai yanzu in taimaka ma in kai ka waje mai kyau amma kuma ka ɗaka min wannan to kamar wani irin taimako mutum ka kai ni gurinsa kawai sai hadisai ya ɗebo yake ta karanta ya ɗauko wannan kale ya ja min kuma sannan ya gaya min Allah yake kuma mu ga daren baki nan ni ma ga daratawa Allah da manzon Allah to amma misali kuɗin mana na fi son samu kuɗin shaf yadda zan yi kuɗi sosai kowane hali zaka shiga in dai zaka samu kuɗi ba ruwanka ko ta halin kaka to yanzu ko na kai ka Abuja au kana zuwa Abuja dama zaka iya samu GLK nan ko iPhone 13 16 iPhone 16 to ai wannan ai su ne suka abin nan Allah da ganin ka kada ganin jahiri kana zuwa Abuja nan yanzu abin da zan kai ka kun wani boka tunda na fuskanci kai dukiyarka da kake so ta buga a kwashi shi yanzu sha yanzu magani yanzu haka nake so to da daddare zan dauke ka in kai ka za ka samu kuɗi amma me mafitata ka je kai kuɗin nan kai kaɗai ba zan kai ka ba me na safa baka 5,000 ɗin ka zan baka to ba wulakanci ban kai ka kai kuɗin kaman 5,000 ko 10,000 yanzu misali in samu kamar tirela 13 dan na ɗau 10,000 na baka na ina sai kare na yanzu ka shirya da daddare irin karfe 12 daren nan ba kowa kafa ta ɗauke kar a ji kunya ka san ba a zuwa gumboka a ganka sai a gano ka to zan kai ka kuma in Allah da za a samu nasara dan ina ka san me za a yi kan mu je gurin sa zan tanadi irin bakko da manya kamar guda 20 ko 50 haka ka gane mu je da su yadda yana bukudin nan suna fitowa zan cika su in cika dam ya alwalar ta haka kuma Abuja za mu je to ya alwalar ta kai wato magana gaskiya kalla bai kyauta mana ba musamman ma ni wallahi tallahi saboda ya san ni ka san kun sanin da ni unguluce ni bani jewar banza duk inda naje duk inda labari yake sai na kai ko na ƙarya ne za ka ga mun har Allah nake gudun kai na dinga gudu ina kawo mutane labari kalla Allah ya dauka yansa na zo majalisa na ga na je ina ne ahe ban Allah nan mutuwa ƙarya yi ai ya wahalar da ni ya sa na ji kunya a idan jama'a wallahi tallahi abin da ya mun ban ji daɗi ba ina ga kyautawa ga gudun da ya sa ni wannan gudun ko ran tashin alƙiyama aka ce wannan gudun sai haka haba gudu je nan ni ne nan bani nan ai ni kaina abin da ya mun gaskiya bai kyauta ba dan rabon da irin wannan gudun fa wallahi tun ina yaro ai kai naka mai sauki ne ai kai kai irin wannan gudun da na zura kai ka ga inda na dinga ji ko na yi gudu kai bari ka jin gaya maka ko ni nan ban taba ganin mai son kuɗi irin Haladu ba ai ni ba komai ne yake damuna da shi ba daga kai magana sai ya riga magana wai kuɗinsa mutum ɗan sai ya raba son kuɗin tsiya wannan fa uwarsa aka ce kai guri zai iya kai ta in dai akan kuɗi ne sannan ga wanduna yanzu wando jikinsa wando ya kai kala 5 ai ko Allah ya yi masa wannan masifa wani cikin wani duk da haka ya sa kuɗi a leda ya saka can ciki ga abin da ɗinsa to ya yake yi da a in gaya miki kawata ni ma ranin da ya ci gyaɗa ta bai bani ba aka yi tashi ya tafi. To ni ma kina gani har yanzu ina bin shi kuɗi na bai bani ba. Ina gaya muku san kuɗi a cikinsa ya ɓaci amma abu ɗaya za a yi shawara kawai za mu nemi na innan mu bashi da yana zuwa zan ba shawara dan Allah dan Annabi ne mu kuɗin sa ya bashi mu huta. Shikenan ni ma na kwana da wani tunanin. Shi ma ya huta. Shi ba ya gajiya da naci. Haba. Kullum zai zo idan sa kamar tahi liki ya dinga mutane zancen nan a bashi kuɗin sa sai ba ana maganar imani amma shi ba ta wannan maganar yake ba ko a ibtila'i ya samu da mutum shi ba ma ta wannan yake ba shi ta hakkin sa yake
Ya cika son kuɗin tsiya wallahi. Wallahi masifa ta yi yawa. Amma wannan ita ce mafita. Na inne na zuwa mu ba shi shawara dan Allah dan Annabi ya san yadda za a bashi kuɗin sa a huta. Shikenan. Hakan da. Wai, ina riƙa ta shiga ni. Na gaya maka ta tafi gidan ƙawarta. Ta je ta taya ta murna karɓar lefe. Na sha gaya miki, idan yarinya nan za ta fita, ya dace ki dinga sanar da ni. To yanzu malam, ko so kake idan za ta fita, duk sanda rikai za ta fita in dinga ɗaukan mayafi ina binta muna fita da ita. To amma da haka dai saboda Allah ni kin san yadda nake akan ni ba ina son ga yarinya tana kaiwa da kawowa. Kin san dai zaman nan yake ko? Ha? Ba wai nufi na ki dauki zane ki fita waje ki je neman ta ko wani abu ba. Amma dai kin san yadda nake kauna yarinyar nan sunan uwata ne bari da yarinyar nan. Shi yasa ni ba na san abin da zan je gana ta yi nisa da ni. Kai, na rasa wannan wani irin tsaro ne naka. Wace irin soyayya kake wa Rukayya? Tsakani da Allah, idan saurayi ya zo, ka je ka ce ba za ta fito ba. Idan ƙawayenta ne suka zo wajenta ka kore su, bata isa ta je wajen su ba ka dinga bibiyar ta. Wace irin rayuwa ce wannan? Yau da gobe sai Allah, wata rana ai dole ne ta yi nisa da kai. Tunda aure za a yi mata ko? Ban gane aure zai mata ba. Mana. Yar wannan kankanu yarinyar? Ainihin yanzu so nake wannan yarinyar sai ta shekara kamar 45 ko 50. Sannan za a samu natija mai mutunci. Ba dan iska ba. 40 da nawa? 45 ko 50. Malam. Ito ai shi ne. Yanzu Rukayyan da take balagaggiya ita ce za a bari sai ta shekara 45 ko 50 za a aurar da ita? A'a, to kike yan gada sa aure dan gala aure ta? Ai malam. A yanzu Rukayya Allah ya bata miji, wallahi aurar da ita zamu. A yanzu ba zai yiwu ba. Na tabbatar miki sai yarinyar nan ta kai shekara 45 ko 50 shine za a nemo dattijo kamuli wanda ya san mutuncin mutane. Amma malam al'amarin ka fa ya fara sani ina wani tunani fa. Al'amarin ka ya fara bani tsoro fa. Ha? Ba zai yiwu ba. Na tabbatar miki. Sunan uwata ne ba a kanta. So kike yin mulakanta sunan uwata? Haka. Kai, ni fa wallahi wannan al'amarin na malam gaba ɗaya ya fara tsorata ni. Yana bani tsoro, yana ban mamaki. Sake. Zauna. Duk da na san abin da yake tafe da ku yi min bayani. Dan kai daɗe, wannan bawan Allah amini na ne, abokin mutunci na ne, amini na ne, kuma ba ma rabuwa da shi. Dan kai daɗe, ba shi da burin da ya wuce ya gashi a nemar jiniya, a nemar algaita, ya fi kowa kuɗi, kuma duk inda zai je ko ban ɗaki ne iji an bi shi da algaita ko an bi shi da jiniya. Dan boka yi daɗe, shi ne babban burinsa. Na ce to bari in kawo shi wajen mai martaba boka. Ka ce aminin ka ne shi? Na gaske. Amini sosai, amini na sosai. Kamar yadda abokina ya faɗa, gaskiya ni ina so na yi kuɗi yau a dinga bina da manyan motoci, kuɗi lagalaga oba. Ranka ya daɗe, kuma sannan ma in san samu ne a ce gaba ɗaya Najeriya na saye ta. Ni ba mugunta a gona, ko haya ma suke nema sai in ba su, sai in ba da ita haya kowa, ba zan takura kowa ba rigima ba komai. Ni dai kawai in ga dai na fi kowa dai kuɗin dai yawa. Kuma mai girma boka da kanta muka taho, hayar kanta na ɗauko guda 10 tana nan an faka ta.
yanzu ana ba mu dalas kawai sai mu shirya ta a ciki in sai wannan mu tafi kawai. Dakata. Wannan abu ne mai sauki. Yanzu za ka samu kuɗin da ba irinta, ba ta misaltuwa, sai dai a bi ka. Abinda nake so da kai, yanzu zan baka wata wuridi. Za ka je ka ƙebe kanka ba tare da ka kula da kowa ba, ko an kula da kai karka kula. Ka rike carbinka sai kana ringa ja har lokacin da mutane za su bayyana. In sun bayyana karka tsorata ba. A lokacin da suka zo sun tambaye ka, sai ka gaya musu kuɗin ko naira ko dala ko pounds ko euro, duk wanda kake so sai ka faɗa musu. A nan lokacin za su baka. Kusan dala ma. A naira dai naira. Wai gaya ma, ina ruwanka? Ina ruwanka? Kai dai ba ka riga ka rako ni ba? Ko ma me nake ni dai na kusan dala. Dakata. Ai kuɗin ma ba ni nake bayarwa ba. Masu bayarwa ne zaka gaya musu. Wurin da zan baka shine ka saurara da kyau. Kana jina da kyau? Digijib. Kana jina? Da ƙarfi za ka yi. In sun bayyana karka tsorata ba. Abu zan tsorata ba. Duk abin da ya biyo baya in kai kuskure to kai ya biyowa. Sai mai rage kuma. A shi kenan dai. Sai abin sadakan nawa zai bayar. Mu ba a ba mu a nan komai. Ka je in burinka ya cika. Duk abin da ka zo mana da shi muna maraba da shi. To ba matsala. Ba matsala. Na gode. Dan kai daɗi za mu koma. A rarrafe. Ku yi hankali akwai ayanmu a wurin. Kar ku taka mana yara. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Dahir Kitchen, gidanki a hannunki daga Algaita TV. Mafita shiri ne da zai sa ka san kanka a bisa doka da oda daga Algaita TV. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Na inna, wallahi je na shi afa gaba ɗaya wuridin nan ban yi shi ba. Wallahi. Kaga, ni ba ma wannan ba. Halar da yunwa nake ji. Mu je ka kai mu inda za mu je mu ci abinci ka siya mana. To wani irin abinci? Ka bari a samu kuɗin mana, ko? In aka samu kuɗin ba shi kenan ba, misali ma in aka samu kuɗin ka ga muka gama abin da zamu yi sai mu tafi gida kowa ya je ya ci abinci a gidansa ko a wayan da kana nufin wai sai mun je kowa ya je gida ya ci kowa ya je abin nan ko kai ni ba wannan ba ma wai yaushe zaka bani 50,000 din nan ne kai magana ta har yanzu magana 50,000 din kake hannu to ka ji mutum yanzu misali wa'annan kuɗin daban ba wannan 50,000 din daban ba in na samu wa'annan kuɗin tari guda ita ma 50,000 ai tana kan lissafi ko to kai in ma hanyar makudan kuɗi ne ka samu miliyoyi amma halar da ka dinga maganar 50,000 to naji zan biya ka 50,000 idan wannan kuɗin naka ka bani ya zo idan kuɗin ka ya zo ka sallaman a cikin sallamar da kai mun zance da 50,000 baka kaga shikenan Allah lafiya au kai sa rai kake ma da zan baka wani abu ai 5,000 kawai zan baka me zan baka in ba 5,000 din sa baka ba ni nake sa ran ka ban miliyan 100 ko miliyan 120 to bari ma dai ka ji na gaya ma in kuɗin nan ma sun samu gaskiya ba lalle ne koyaushe ma ka ganna ba yawa harka ba dan karuna a dan karuna ka je in kudin yazo sai ka je kai fasta na ganka a fasta dai na ganin ka kullum ba zan ma tsaya takara ba waranta na amore ni yanzu dai kaga tashi mutum
a ce nake cewa da ka je neman ta ka taho da ita. Na ce ka yi haƙuri. To malam ka kasa haƙuri. Rikayya na gaya maka za ta dawo gidan nan. Sabga ce ta ƙawaye idan ta tafi wani lokacin suna can suna hira ana shafta barantana sun samu magana kayan lefe sai ta kai dare bata dawo ba. Dare? Mangarba sai ta kai bata dawo ba wallahi. A'a ta saki. Ke baki san yanayin rayuwa wani bane. Ni me yasa kike ga min irin wannan abubuwan? Yarinyar nan sunan uwa ta ne fa ita ba na san abin da zai zo an samu ƙarfa akan ta wallahi tallahi. Haba. To ko da yake ba mamaki. Ni na damu da ita amma na ga fuskar kike wasai ba damuwa a fuskar ki game da ita. To saboda na san lafiya kalau take babu kuma abin da zai same ta kai kuma ka sa wa kanka damuwa ka tada hankalinka. Din inda nan jefan dubu yarinyar nan fitan da zai ko ina fa na je na har ba na ce miki zan je jallar rediyo ba na je na bayar da sanarwa za a fara sanarwa. Ko 'yan jalla rediyon ne? Alo. Alo. Baba Rukayya ce. Rukayya? Ina kika shiga ne kika sa duk hankalin mai tashi. Me yake faruwa? Yanzu dan Allah Rukayya ina kika shiga? Alo. Mu ne wanda muka ɗaukar Rukayya. Idan kana so mu sake ta dawo gare ka, sai ka turo mana naira miliyan 5. Miliyan 5? Miliyan 5. Idan kuma ba a kawo naira miliyan 5 ba, to arziki kuma za mu gaya maka inda za ka ɗauka gawar yarka. Ka ji mun gaya maka. Ranka ne dan Allah ku yi hakuri, ni ban taɓa ganin miliyan 5 da ido na ba da ranka ba. Kana magana da masu neman arziki. Ranka ne. To. Me ya faru? Wani sun suka ɗauki Rukayya. Suka ɗauke ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mun shiga uku. Ba masu neman arziki. Wani irin arziki? Yan kidnappers. La haula wala quwwata illa billah. Ba a ba da naira miliyan 5 ba za su kashe ta. Za su kashe ta? Ni ban taɓa ganin miliyan 5 ban taɓa jin ma an ce miliyan 5 ba in ba garan ka ba. Dan Allah malam ka bar magana nan dan Allah dan Annabi ka ba su kuɗin nan ka san yan kidnapping din nan wallahi ba su da hakuri wallahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. To ka samu dai faru? To ko ma dai menene dan na san tatsun ne giza ba ta wuce da koki magana ce dai akan dukiya ta kuma dai haƙi dai ai to Rukayya ka dauki. Wa! Yan gidi mashi. Me sunan mama? Yan gidi na fis. Me? Yan gidi na masi. Taji unguwa. To me suka ce? Miliyan 5 za a bayar. In ba a bani miliyan 5. Miliyan 5? Miliyan 5. Miliyan 5 ko kashi ta zai ba a bani. To ya kai ma ka bayar mana. Bitin ina za ka miliyan 5 din. Baka da miliyan 5? To ina. Na sa kuɗi a noma. Babawo. Dan Allah dan Annabi dan Allah a kudin ka a ranta a bada kudin nan dan Allah. Lai ni kanta. Allah ya ji kanta. Ba fa mutuwa ta yi ba fa. Ce ba za ka bayar ba ko me Allah ji gargaya. Shi ne nace ka ce Allah ya ji kan mai sunan baba. Kada hamda ba. Ai wai ba zai ce miki a'a ba zai bayar ba shi yasa yake so in ga miki ai Allah ya ji kanta. Ai ba sai ya fi miki mata kul huwallahu kafa uku ta mutu. Ye? Ai ba mutu ai da mutu. Tunda miliyan 5 ai ba nan bace ko? Babawo ka taimaka dan Allah ka taimaka. Ya za a yi? Ya za a yi? Ka ce a bayar da rancen kuɗin nan mana. Yau sai zo ka nuna kuɗin.
da an fara ɗaukar na jiki kana zuwa ɗauke ka kai ma. Malam, ka gani tunda shi ya ce ba zai ba kai ka bayar dan Allah. Da Allah ka taimake ni gaba da kuɗi na. Ke da kike masa ya faɗa. Ya ci kuma sai ne rage. Ai wa din ta ya cika ni ba sani ba he ga rinka he na mata jiya. Baba! Wai ai Baba! Baba! Kaka tafi. Ai ci wai ce mace ba zai bayar bane. Shi ne ke wannan kiwo. Da na san mutuwa za ta yi da je da na mata alheri. To je ka dai. Baba kaka tafi dan Allah. Allah dan annabi kyale shi. Baba yau dan Allah kyale shi. To he zan zo garbu da hakuri. Lokacin mun yi kwata. Da Allah ya he zan zo garbu da. Ko dan shi ka dinga. Baba. Wallahi ga ba ni kudi da. Kai. Ya ka ni. Ka ba ni kudi da. Wani ne ne a? Allah zan da ki ruwan cikin matar ka zan da ke ta ruwan ciki. Wa za ka da ruwan cikin nata? Saboda me? Akan me? Ba za ka ba da kuɗi ba me mare je kai inda za ka. To je ka dai je ka. Wallahi ba zan iya yabewa wani ya ba haƙƙi da. Wai ai ne wa yake gaya miki cewa ba zai bayar ba. Na bayar menene ranar sabonka? Tunda na wasu ina na muku komai ba. Da mutuwar lokacin ta ne ba yake na ba. Haka. A wani kisa wata ta Wallahi na shiga gaba ɗaya ku gadon ku ba shi da amfani a dai. Wato mutum ya ce maka wuta nan ba akwai hadari. Wallahi kana zo lahira wannan wuta take babbar. Kai ka bayar dan Allah. Suna gudun an sa noma. Gona ka kai su duka? Duka suna noma rani. Ai za gonar ta kore daga wanda za a yi. Babawo. Ko ta kone ba duk da umu daya. Kai babawo. A ran kuma ta wura ma ai zan ta baye. Ga mari ga tsinka da ka, a da ke ka hana ka kuka, ni da haƙƙi na hana ni magana. Na ki ne bai da amfani da nayi. Kuma Allah ya wani naka ya lalace. A ciki ta kone a ciki. Ba shi da amfani ba. Ban gane muka aka aure ki kuwa? Da aka aure ki ta. Ba da gadon aka aure ni ba. Gadon ku ba shi da amfani. Ba ka cin arzikin gadon. To yanzu shi kai naka bai amfani ba, nashi ma bai amfani ba. Sai na shiga uku wallahi. Wannan cikin wuta za ta kawo kuma insha Allah. Ko ba wuta ba? Ciki. Babawo. Rake yayi zaki sosai. Ai ba da yi rake haji ruwa. Haladu. Tun da na zo gurin nan kake cin magani kana ɓaɗa rai kana ta kunci kai ba ban ba kai ba bullet ba kai ba bindiga toka ba amma na fuskanci haushi na kake ji me To ka zo mu je mu a karɓo a bani kuɗi na mana. A ban kuɗi na mana ana so a ga farata. ka ji tsoron Allah kai duk abin da zaka kai ka dinga na alkhairi. A'a kace a cikin tsoron Allah nake amma a bani haƙƙi na ko? Awa da Allah ka ji kai. Kuma wallahi sai an ba kuɗi na. Allah ma gaya ma. Saboda ba zai ba. Allah yayi mutum kai kama baka san darajar mutane ba. Kuɗi Wallahi an ba kuɗi. Allah na gaya ma. to sai ka mutu ma za a yi samu sai kuɗi. A to. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna Tauraruwa mai wutsiya ganin ki ba alheri ba. Kai dai ba za ka taba zama wakilin alheri ba sai na shari. Yar gidan kalla ce yankin da mashin suka dauke ta. Sun ce ba za su ba da ita ba sai an ba su miliyan 5. Miliyan 5? Miliyan 5. Hai. Mu tashi mu je a karɓa ban kuɗi da. Kuma in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Wallahi tallahi. Sun ce ba za su ba da ita ba in dai ba ba da wannan kuɗin. An sace ta miliyan 5 ake nema. Gwara mu je a karɓi kuɗi na tun yanzu. Dan Allah dan annabi ka bari. A saboda me? Haƙina ne fa a gurin su. Mutum da ya haɗu da wannan masifar baka tausaya mar ba. Kai kawai kanka ka sani. To ni ba a masifar suka sa ni ba? Yanzu 100 a ce har yanzu ba a ɗau kuɗin ka an baka ba? Me ake jira?
gahi kuma wannan masifar ta faɗa musu gwara in je ni duk bala'in da za a kofar gidan a bani kuɗi na kan a sako yarinyar nan a dukiyar da Allah ya bai wa ƴan bayan Allah miliyan 5 ba komai bace to ni ina ruwana da tasu ni dai a bani kuɗi na dan ka dance miliyan 5 ka tada jijiyar wuya ka ji kai to miliyan 100 ma ba komai ce a gun sofa lantana wannan to ka tashi mana mu je mu wallahi ba za ni ba gaskiya tsakani da Allah ko wallahi Allah sai an ban kuɗi na Allah to ina ga wanda sai da mutu su da addu'a mu tawo da addu'a a da mai addu'a ce kai wannan dan wani gari ne ne gaskiya ni wannan kai din wannan habarin imanin yayyawa dan ina ne kai dan wanda ne wannan ne ya sunan garin ya sunan kusa da garin su ma banda an raina ni to in ba ma raina hankali ba har ma an isa in banda an raina mun a jawali a ce za a taba miliyan 5 wasa ce hauka yake ina ba lafiya ba yadda ban yi ba a bani haƙƙina a bani haƙƙina an ki an rike min haƙƙi wai kawai yanzu wai an kama wai yansa wai nan masu garkuwa da mutane sun kama yansa wai sun ce wai miliyan 5 suke nema wai a cikin kuɗi na za a ɗau miliyan 5 wai a je a karmo ta ka sake ka yadda to yi kenan in ba a bani miliyan 5 a cikin kuɗi na ba sai dai ta je ta dawwama wallahi in dai ni ne zan baya kuma wallahi aka taɓa min kuɗi na a ga iya tashin hankalin da za a yi gida ka sake ka yadda mu da mu suka dauko miliyan 5 din nan suka bamu da ba a gan mu face ba da ba mu haka kyan gani ba ka sake ka dauki miliyan 5 ka ba su waye suke so su yi maka kullum ya ce zai dauka za a cikin kuɗi na ya kaza amma ni a dauka za a cikin kuɗin na ba na an hana ni kai ka ji wai miliyan 5 miliyan 5 nan kusa ne habba ni da shi saka yadda wani da shi wallahi Allah in saka ɗau miliyan 5 nan Allah da yana ji na yi asiri an yi sakin yarinya ai ko kuma a sako ta a mace wallahi ta zo a mace ai dai na ko a'a ba dai za a kashe ta wallahi tallahi bara ta zo a mace da ake mun an taba mana kuɗi bara ta zo a mace amma me yasa wannan yayin naka yake haka ne wai san zuciya ne kuma san zuciya an ce bacin zuciya gaskiya kamar shi zai baci Sun mutuntun babawo ne kan gaba. Kadiran wa maridan wa adamu hayya. Malam kalla lafiya tun ɗazu na fito. Ka yi shiru sai salati kake ta yi da sallabi? Barau a ta fa kama. Yanki dimashi.